Aya, she, in kuna san Magani kuje gun sarki, Imrana. ko kuce da shi sarkin mayu. Dan saman mene, An san shi maganin sai na yi. dan malan ne, Imra da ba wasa ba, jikan malan ne, shi fa san bai san tsoro ba. rena malan ne, An san shi maganin sai na yi. kuma malan ne, Magani kuje gun sarki, shi dan gado ne, ko kuce da shi sarkin mayu. duka an gane, An san shi maganin sai na yi. gashi ba tsada, Imra da ba wasa ba, duka an shaida, shi fa san bai san tsoro ba. aljanu sun An yarda, san shi maganin sai na yi. mayu sun yarda, Magani kuje gun sarki, mutane sun yarda, ko kuce da shi sarkin mayu. kowa ya shaida, An san shi maganin sai na yi. ya zamo danga, Imra da ba wasa ba, ce da kujinga, shi fa san bai san tsoro ba. kowa ya sa riga, An san shi maganin sai na yi. je mu karɓo maganinsa za mu ciyo riba. Kuna san magani ku je kun sarki, nemi rana ko ku ce da shi sarkin mayu. A saman mene Islamic medicine center in kun sha maganin za ku warke ba wata tabawa. In kuna san magani kuje gun sarki, Imrana ko kuce da shi sarkin mayu. A saman mene Islamic medicine center, in kun sha maganin za ku warke ba wata taba ba. Kuna san magani kuje gun sarki, Imrana ko kuce da shi sarkin mayu. A saman mene Islamic medicine center, in kun sha maganin za ku warke ba wata taba ba. Wahidin ahadin zana sanya sarki babba, In kuna san magani kuje gun sarki, wanda ya yi ruwa ya yi girgije Allah rafa. Imrana ko kuce da shi sarkin mayu. Allah roƙonka nake na zo da koko na babba. A saman mene Islamic medicine center. Sanan wake sarki sun ce ba za na iya ba. In kuna san magani kuje gun sarki, Nemi rana ko kuce da shi sarkin mayu. A saman mene Islamic medicine center. In kun sha maganin za ku warke ba wata taba ba. annanin ka salati ga shugaban da ka aika. In kuna san magani kuje gun sarki, Manzo Muhammad dan Abu wanda ba shi da tamka. Imrana ko kuce da shi sarkin mayu. Ka sanya alaye har
899 177